Ku kasance tare da tashar Aminu Sharif TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu. Aminu Sharif ne, ɗan khalipa ne. Ya masoyiyata mai ado da tsafta, mai maganin cuta kar ta zo gurina. Ke nake muradi a cikin zuciyata, kar ki bar ni mai suna kin jikin diyata. Ni sai da ke zan fara soyayyata, ba yake na duba duk 'yan mata. A bani ke ni na cire tuta, ba bike zan rasa rayuwata. Ni ne na fari, ni ne na fara, Rabbi ne ya tsara, haka nan za mu jera, kaya masoyiyata. Nazari nake yi a koda yaushe, na launa, na tsara, na karya harshe. Yar asali ke kike mai kyawun tushe, kyakkyawa gwanata babu kushe. Ki kalli yanda sanki yayi min a zuciyata, na yawan tunanin ki zo masoyiyata. Ke kike faranta mini rai masoyiyata, ki zo na ganki kar da ki bar ni sarauniyata. Asali ta fara soyayya, ba yake zana furta ba jin kunya. Da zaki tuntuɓe ni ne zani jiye, a karni a barki samsam ba na jiye. Na fahimci soyayya ta kan saka girma, ke nake muradi gimbiya baki gulma. Sanki ne ya sani ni kan nake ta girma, wanda zai taɓa ki zan sa yayi girma. Ya masoyiyata mai ado da tsafta, mai maganin cuta kar ta zo gurina. Ke nake muradi a cikin